na'am ɗan uwa, yanzu ina fatan ka saurari abinda manzon Allah yake faɗa akan ganin wata ko ɓoyewar wata. Ba inda dai manzon Allah ya ce ku buga alƙalumma in an rihe muku wata. Ba inda manzon Allah ya ce ku buga alƙalami in an rihe muku wata ku yi binciken gaibi ku gano. Ba inda manzon Allah ya yi ko ya ce ko sahabbai ko tabi'ai ya zana masahabbai watannin shekara, ya ce wata kaza rana kaza zai kama zai yi 30 ba ɗai, wata kaza rana kaza zai kama zai yi 30 ba ɗai, wata kaza rana kaza zai kama zai yi 30. Shi a ina ne manzon Allah ya karantar da sahabbai wannan ilimin suke da masaniya kowane wata? Ga masaniyar da manzon Allah ya sanar da sahabbai, in kun ga wata ku yi aiki da ganin, in an lullube shi ko da ya kama ku yi aiki da adadin kwanukan wata, shi kenan. Waccan su falaki su jimen su arwa duk kayan banza ne, yahudanci ne, rikita musulmi su suka rikita ku. Sai ku yi sallah 3, wa'anga su yau, wa'anga sai gobe, wa'anga sai jibi, duk aikin yan falaki ne masu kalindire. Shi kalindiren manzan Allah a duba a masallacin Madina, a ɗauko mu kalindire na tarihi na shekara wanda manzan Allah ya yi ko wanda sahabbai suka yi ko wanda tabi'ai suka yi. A duba mana a Madina akwai kalindire rataye. A duba gidan tarihi a ɗauko mana kalindiran Umar ko kalindiran Abubakar Siddiqu ko na Usmanu ko na Imam Ali ko kuma na manzan Allah gaba ɗaya kankat. A ɗauko mana kalindiran su wanda suka ididdige watannin shekara, wanda 'yan falaki ke san wai su za su yi da binciken gaibi, kuma ba wai da wani ilimi ba, a ilimin gaibi wanda 'yan an buga a iya buga alƙalin a buga kuskure su baka labari bisa kuskure. A hanga da na'urar ta sami matsala ta ci fuston ta gwado ma ƙarya ko na'urar ba lalacewa take ba, a kai tsaye lokacin diban ta marko maka banza an jiya da kyau. To ga hadisi shi ma, wa an abi hurairata radiyallahu anhu, Abdurrahman bin Sakhar kenan, kala yace sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, naji manzon Allah yana cewa ma na haitu kuma anhu fastanibuhu, duk abinda na hane ku guje shi. Ai manzon Allah ya hane ku shiga gaban Ramadan, ko in ce ya hane mu, ya ce kuma ba a rubutawa ba a buga hisabi, ko ka ce ku sai kun yi. An gane ko? Wa ma amartakum bihi fa'atu minhu mustada'atum, dan Allah mi manzan Allah ya umarni akan wata, in kun gani ku dauka, in kun gani ku aji, in an yi gilagize an rihi ku kammala adadin kwana 30. Ina magana ku buga alƙalin ma ku gani kowane wata da zai kamawa na shekara. Ƙarya kake yi, wannan kwad rubuta wannan kalin, ku dai rubuta ga kalindiran wannan wata na watan kuɗi, watan da ba a gani, wannan shi a iya buga alƙalin ma a tsara tun daga nan har tashin alƙiyama a iya tsarawa, amma ba watan Allah ba wanda ke fitowa zahiri a ganshi ya ɓuya a bar gani ne. To in ya ɓuya, manzo Allah ya ce ai hukunci da ɓoyayyen wata dan an gane a gaibi, ko a sa na'ura a binciko shi da ƙarhin tsiya, ko a zabga mu na'urar ma ƙarya ake mata, ba ta hangon ba ma sai a ce ta hango. Yan koren Yahudawa ne, tunda kun yarda na'ura, to ko ba ta ganin ba ai a iya cewa na'urar ta gano, a gwada muku shi ga takarda, na'ura ta buga watan takarda. Allah ya kare mu. Shi da manzan Allah ya ce iza amartakum bihi fa'atu minhu mastada'atum fa inna ma ahlaka allazina min qablikum kasaratu masailihim wa aktilafuhum ala anbiya'ihim. Da Allah yan uwa ku lura da kyau,
ka 'yan falaki su hallaka ku. Wannan abin da suke muku wallahi siyasa ce. Sun aza ku a gadar zare ta kace kun rubuta. Yanzu ƙaryar da suka muku kuka yarda ita ce suke so su yi amfani da ita su gwada muku ai su masu gaskiya ne. Yau dan falaki kai za ka gaya mana wata bai kamawa ran litinin, ba mun sanar da ya kama ba? Mun sanar da ya kama. Ya zai kama litinin kuma ya sake maimaitawa ranar litinin wata ɗaya a 30 babi? Bai kamawa, mun riga ka sani. Ba falaki ka buga ba bincikenka ya gano ma ba, watan ya gwadi ta hanyar ya kama ranar litinin ɗin. Don haka ta haka nan aka gane ba ya kamawa kuma ran litinin. Ba wani falaki, janye mana falakin ku can. Wani falaki gare ku banda falla ƙarya. To Allah ganin da gaskiya ya samu bita. Allah ya iya mana. Allah ya kare mu daga sharrin masu neman su ruguza addinin musulunci. Dan uwa, saurara ka ji ka ƙara ji. Faman afdara fi nahari ramadana, kaji sababin da 'yan falakiki suke so su ɗora ku duk shekara. Ku ɗauki azumi ku yi taƙadimi ku shiga gaban wata kuma ku sha ruwa cikin Ramadan. Abinda manzan Allah ya hana su sa ku yi la tuqaddimu shahara hatta tarawhu, su sa ku yi taƙadimi ku shiga gaban wata. Kuma tsaka shiga wani abu da manzan Allah ce suke so su ɗora ku ga shan ruwa cikin Ramadan. Kamar abu ɗara fi nahar Ramadana abidan, duk wanda ya ci abinci cikin inin Ramadan da gangan min gairu kusati ba tare da wani rangwame ba, faqat artakabba zamban azima, ya hau zunubi mai girma. Menene dalilin wannan magana? Liqaulin nabi sallallahu alaihi wasallama, wada annabi tsira da amincin Allah da yace man afdara yawman min Ramadana, wanda ya ci ini daya cikin Ramadan min gairu kusati ba tare da wani sauki ba, raqasahallahu, wanda Allah yayi lahu garai, lam ya ƙari anu, ba zai iya rama wannan azumin ba. Siyama dahari, azumin zamanin ka duka, duk rayuwarka ta tai akan azumi, ramuwar azumi ɗaya da ka ci abinci cikin Ramadan ba tare da rangwamen da Allah ya maka ba. Rashin lafiya ko balaguro ko jinin biki ko na haila, ma'ana dai wani abu da aka ce za a iya ajiye azumi saboda shi. In ba saboda haka ba ka ci abinci cikin inin Ramadan, to dan Allah auna da mai ce maka ba azumi cikin ran idi, to ba a cin abinci cikin Ramadan, in ji manzon Allah. To auna mun da wanda ya azumi ran idi da wanda ya ci abinci cikin Ramadan, aka ce azumin din rayuwar shi ma ya tayin shi akan rama wannan azumin ɗaya, ba zai iya rama shi ba, ya hau babban zunubi. Shi wanda ya azumi ran idi me yayi? Ramuwa zai yi ko kafara? Me zai yi? Shi gyara. To danwa, in aka ce maka ba azumi ran idi, ce ba a cin abinci cikin Ramadan, kai ma ka sa shi cikin kuri, sai a je wurin Allah a ga mai laifi. Kai ma ka gaya mai ba a cin abinci cikin Ramadan. Mun yi, ka gaya mana ba a azumi ran idi, amma ai ba a idi cikin Ramadan ko anai? Ba a idi cikin Ramadan. To idin da nake da masaniya cikin Ramadan ne aka yi shi, ko ɗarɗar ina yi ga in yi azumi ran wannan idin cikin Ramadan? Ai ba na ɗarɗar ga yin azumi idin cikin Ramadan. Manzo Allah bai yi idi cikin Ramadan ba, sahabbai ba su yi idi cikin Ramadan ba, musulmai ba sa idi cikin Ramadan. Idi cikin Ramadan na Yahudawa ne, sai musulmin da suka yi talaɓaɓiya suka bi Yahudawa suke idi cikin Ramadan. Don haka musulmai na kirki waɗanda suka bi manzan Allah azumi suke yi cikin Ramadan, ba ruwansu da idin Yahudawa. Da haka kuma yan uwa, kun ji wani abu a cikin ƙasashen da ɗan falaki ya rubuta ya zana, yan uwa yan Niger, yan uwanmu yan Niger,
ku saurari ɗan falaki da ya zana ƙasashen da suka tashi da azumi na cewa an gani ran litinin an gani ran lahadi, an ga wata ran lahadi suka tashi da shi litinin. Ya zana ƙasashen da suka tashi da azumi amma babu Nijar ciki, don Nijar a hukumance babu zancen ganin wata ran lahadi a Nijar a hukumance. Don haka Nijar ba ta cikin wa'anda suka tashi da azumi ran litinin. A'a, mutanenta ne wa'anda ‘yan tamore, ‘yan aiki da jita-jita, ‘yan imbiku, ‘yan wa'anda suka mai da addini ko oho, su ne suka tashi da azumi, ba Nijar ba. Nijar ba ta cikin ƙasashen da suka tashi da azumi ran litinin, ba ta ciki a hukumance. Amma a ‘yan imbiku, ‘yan wane ya shiga wane, masu aiki da ƙar da ƙamzan kurege, kun mance manzan Allah ce iyakun wakila wa ƙala, wuyanku da jita-jita, wai an ce na ji an ce wane waye ce a ji na yi ana cewa suwa suka ce a tasha na ji, tasha wa ya gaya ma a mutane ni ji na gai aikin banza, labari ba tushe shine jita-jita. Wuyanku wa ƙaular zura wa shahadatar zur, wuyanku da maganar zur da shaidar zur. Shi wa maganar zur, ko da an yi abin amma ba ka da tabbas in ka ƙarda maganar zurci, don ba ka da tabbaci. Hakanan shaida, ko da abin haka yake amma kai baka san an yi abin ko ba a yi ba, sai aka ɗora ka shaidu, shaidar zurci. Kai makaryaci ne, ko da abin da gaske haka yake, to wurinka an kai, kana da labari ya aka yi abin, wari ne ko baki, ka gani baka gani ba, shaidun gani da ido. Anya wanda ya ji labari yana zama shaidu? Ba ya zama shaidu wanda ya ji labari. Mai labari wanda ya ji labari ba a karɓar shaida wanda a labari ne ya ji, sai wanda ya ga abin ko aka yi tare da shi, shi ke yin shaida. Kai ko da an yi labari ka ji, in ka zo matsayin shaidu, ita ce shaida zur ɗaya ɗan makaryaci kake. To yan uwa,